Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. My name is Ismail from MALANSA technology.com. Thank you very good. Today inshallah yau za mu yi bayani akan aeroplane. Ya za ka haɗa ɗan ƙaramin aeroplane. Gashi nan dai ɗan ƙarami ne, gashi nan ya fita yayi kyau, yayi kala, sai dai kawai abin da yake jira a mai fenti, sannan kuma sai wato ainihin rubuta suna a jiki. Kun ga yacce yake, kun ga bayan shi ƙasan kenan, kun ga saman, ga gefensa, ga kuma middle tsakiya kenan, sannan kuma ga bayan shi. Kun ga yacce yake, ga tail jelar tashi.